أعوذ بالله من إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka masjidul mumtaz zakina gurgu mari a garin Maiduguri. Yau muna safiyar Asabar 18 ne ko 19 watan Al-Muharram 19 ga watan Al-Muharram shekara ta 1448 wadda ya zo daidai da hudu ko ga watan bakwai miladiya ta 2026. insha Allah ta karatun littafin sunan Abi Dawud za mu tashi babi na 149 hadisi da takwas sun kace mu da 50 okay anya mun barka a baya fa mun barka a baya babu 149 ne babu qaulin nabi kullu salatin la yutimmuha sahibuha tutammu min tatawwuhi babin da zai karantar da mu cewa duk sallar da mai yin ta bai cika ta ba to za a dauki nafilarsa a lahira a cika mishi ita. Wannan malamai sun bambanta waje biyu game da me za a cika masa. Wasu suka ce gabobin farillai da ya bari Allah madaukakin sarki zai dauki gabobin farillan nan na nafilan sai ciki farillar da shi. Misali mutum ne bai cika ruku'u ba bai cika sujada ba to Allah madaukakin sarki sai dauki ruku'unsa na nafila sai ciki na farillar da shi, ya dauki ruku'unsa na sujada sai ciki na farillar da shi. Wasu kuma suka ce a'a idan mutum ya samu halal a rukuni a sallah ai yana ruguza raka'ar da aka ruguza raka'a yana ruguza sallar ba maganan wannan ke ana maganan na abin nan wajajen da suke na sunna ne kaman bai tasbihi ba kaman bai zaman tahiyya na tsakiya ba irin wa'annan ne ake nufin sallar nafila ta cike masa gurbin. حديثنا 864 حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا إسماعيل حدثنا يونس عن الحسن عن أنس بن الحكيم الضبي قال أنس بن الحكيم الضبي يتشي خاف من زياد أو ابن زياد يتشي وترى الناس ورتا دقا كامو دا زياد كوكما ابن زياد زيمين أقرم مكة فأتى المدينة يتي سيني تتاكي نبود غرم مكة نزو غرم مدينة فلقي أبا هريرة يتي سيمك حدود صحابي منزل الله صلى الله عليه وسلم أبو هريرة قال فنسبني فانتسبت له أبو هريرة سيتي كغيا من كي دون وچه قبيلة ني كما كغيا من نسبرك يتي سينا غيا مشي نسبتاني دون واني دون قبيلة كذا fantasabtu la yace abu da sai gane ashe ma ni da shi ma mun hada ma dangantaka. Akwai mutumin da ba za ka san dan uwanka bane sai idan an hadu da tsofi ko kuma idan ka ji nasaba sai gane shi wani dan uwana ne. Kiwa yana faruwa. Wani ma a mota za ku haɗu hira sai gane shi dan uwanka ne. Diwa yana faruwa. Fa qala ya fata abu sai kici masa ya kai saurayi alau hadithuka hadithan shin bazan labarta maka bazan sanar da kai wani hadisi ba. Qala qultu bala rahimakallah. Anas bin Hakim yace sai yace kwarai Allah ya maka rahama ga yamin hadisin. Qala Yunus ibn Hasi Yunus arwaya sai yake cewa wa sabuhu zakarahu anin nabi ina ma tsammanin Abu Hurairah ya ambaci wannan maganar da za a faɗa daga annabi yace annabi ne ya faɗa. Ina da tsammanin cewa annabi ne ma ya faɗa maganar da Abu Hurairah zai faɗa. Sai yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamati min a'malihim as-salatu farkon abin da za a fara wa mutane hisabi a ran tashin kiyama game da ayyukan su shine sallah. Wannan gabar malamai suka ce tana da iskali kadan. Akwai riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yuhasabu bin nasu yawmal qiyamati addima, farkon abin da za a fara mutane hisabi akan su akan sharanan kiyama shine jina ne.
nan kuma gashi manzo Allah ya ce farkon abin da za a fara wa mutane hisabi abin da yake akan abin da ya shafi ayyukan shine sallah. To wanne za a fara? Yawa daga cikin malamai suka ce haƙƙin Allah yana gaba da haƙƙin bawa. Shi abin da ya shafi haƙƙin Allah shine sallah, haƙƙin bawa da bawa shine jini. Na zub da jinin wani ya zub da jinin wani ya karci wani ya kashe wani haƙƙi ne tsakanin bawa da bawa. Amma sallah haƙƙi ne tsakanin bawa da Allah. Da haka haƙƙin Allah yana gaba da haƙƙin bawa. Da haka abin da za a fara hisabi shine sallah, sannan a zo jinanai. Da haka ba ma cin karo, wannan abin da ya shafi haƙƙin Allah da bayi, wannan abin da ya shafi haƙƙin bayi da bayi. Wasu malamai suka ce a'a, tunda annabi ya ce awwalu na farko a dakata a yi shiru sai an je kiyama ubangiji zai nuna mana ya za a yi abin. Allah yana da dama ya yi su duka a lokaci ɗaya, zama an yi su a farkon. Ana kes ɗinka da Allah kuma ana kes ɗinka da bayi. Manzala yake cewa qala yaqulu rabbuna, ubangijinmu zai ce jalla wa azza, ya ɗaukaka ya buwaya, li mala'ikatihi, Allah zai ce mala'ikunsa hu a'lamu, Allah ya fi mala'ikun sani cewa unzuru fi salati abdi. Allah zai ce ku tsaya ku kalli sallar bawa na sosai, atammaha aw naqasaha, shin wannan bawan nawa ya cika sallar ne ko ya tawaye sallarsa, kinin yayi ta mai kyau ko kuma ya tawaye ta. Fa in kanat tammatan kutibat lahu tamma, in sallar da bawaye daga kabbararta zuwa sallamarta yayi ta cikakkiya, Allah madaukin sarki zai sa mala'iku su rubuta mishi ladan sallar cikakke. Allah madaukin sarki ba zai zalunci bawa da kuma wala yuzlimu rabbuka ahada. Allah bai zaluntan bawa da komai. Da haka duk kankantan abu in kai Allah ya samu rubuta maka komai za ka ga shi cikakke. Wa in kana taqasa minha shay'a, in kuma ya zama akwai abin da ya tawaye a cikin sallarsa bai yi shi daidai bai yi shi mai kyau ba, qala Allah zai ce mala'iku unzuru, ku tsaya ku kalli ayyukan bawana, hal li abdi min tatawwu'in, shin bawana yana da nafilfili a rayuwarsa. Fa in ka da tatawwu'un, in bawa yana da nafili yake na salloli, qala Allah sai ce atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'ihi, to nayi alfarma ku cika wa bawana farillarsa daga nafilarsa. Wannan alfarma ce daga Allah. Matsayin sallolin daban-daban ne, wannan farilla ce, wannan nafila ce. Da haka kaga tazararsu da nisa, matsayinsu daban, amma saboda alfarma da Allah zai mana mu samu damar shiga aljanna cikin sauki, Allah sai ce a dauki qiyamul lailinka a ciki azhar da shi, a dauki rawatib dinka a ciki da asar da shi, a dauki walahanka a cire maka ciki magarba da shi, a dauki kazanka tahiyatul masjid dinka a ciki isha da shi, duk nafilinka Allah sai sa a dauka sai a cike maka gurbin farilla. Shi yasa Ibn Baz ya ce ba karamin asara bane musulmi ya dinga rayuwa bayan nafila, saboda za a zo a kai matakin da za ka yi nadamar da ka sani da ka yi. Za a je lahira kana da buƙatan ababen da za su cike ma gurbin farilla ka kuma baka yi abin da zai cike ma gurbin farilla ba. Nafil shi yasa kake ganin shari'a ta sa mana jikin kowace sallah ma akwai nafila, jikin asbahi akwai nafila, jikin azhar akwai nafila, tsakanin kiran sallah da tare iqamar al'asar akwai nafila, bayan la'asar babu nafila, kafin magariba akwai nafila, tsakanin kiran sallah da tare iqama, bayan magariba akwai nafila, bayan isha akwai nafila, tsakar dare akwai nafila. Allah ya sassa su ne a tsakani saboda ya zama idan an samu gibi a wannan sallar sai a yi amfani da nafilan a cike ma gibin da ka samu a farilla. To kai kuma sai kake sakaci ba ka yi, kaga ba za ka yi sallar dama irin yadda annabi ya ce sallu kamar aitumuni usalli ba. Thumma tu'khadhu al-a'malu ala dhakum, yace sannan sai a dinga daukan ayyukan kuma a wannan tsarin. In an gama da sallah a zo babin zakka, an gama da zakka a zo babin azumi, an gama da azumi a zo babin aikin hajji, an gama da aikin hajji a zo babin kaza. Kowane abu da ka sani ibada sai an bi shi daki daki, a dinga duba farallansa. An yi mai kyau to ka wuce, baka yi mai kyau a duba nafilarsa a dauka a ciki, wannan ma a wuce. An yi farallansa ya yake a yayi daidai a ce a to wannan ai clearing ya wuce. Akwai damuwa sai a ce to yana zakarsa akwai matsala, yana ba da sadaka ne yau da gobe yana bayarwa, sai Allah ya ce a dauki sadaka ta yau da gobe a cike gurbin farillan. Haka za a yi wa duk ayyukan bawa don ubangiji ne ba mu aljanna. Allah ka ba mu. Hadisi 865 haddathana Musa bin Isma'il haddathana Hammad an Humayd an Hasan
ar-rajulun min bani salid wani mutumi dan ga bani salid yace ana Abi Huraira yace ya ji daga sahabin manzo Allah Abu Huraira anin nabiyyi bi nahwihi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwatan hadisin da muka karanta a sama hadisi 866 haddathana Musa bin Isma'il haddathana Hammad an Dawud bin Abi Hindin an Zurarata bin Aufa an Tamim ad-Dari an nabiyyi bi hadha al-ma'na Tamim ad-Dari ya rawaito wannan hadisin da wannan ma'anar ta Abu Huraira qala thumma az-zakatu a manzala yake cewa bayan an gama da sallah sai kuma mataki na biyu a ce a duba zakarsa wani ana ganin mutanen da suke da dukiya da arzikin da kudin su ya kai su cire zakka kai da baka da kudin da kai ka cire zakka to za a tsallake kai a ce to aje azumin ka haka za a dinga tafiya misal dalik kwatankwacin abin da aka wa sallah za a azumi summa tukhadhu al-a'malu ala hasabi dalik hakan nan za a dinga daukan ayyukan mataki gwargwadon yadda aka dauki na sallah shi ma haka za a dauki na azumi a dauki na zakka a dauki na aikin haji a dauki na sauran ayyuka gaba da suke farillai a kanka babin 150 babu tafri'i abwabi ruku'i babin da zai mana bayani dalla na abin da ya shafi ruku'i wa sujudi da sujada wa wad'il yadayn da kuma daura hannaye ala rukbatayn kan gwiwoyi in za a yi ruku'i tafri shine tafsil rabewa daki filla حديث 867 حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن أبي يعفور على أبو داود أي أبي داود يكي واسمه وقدان سنة أبي يعفور شيني وقدان عن مصعب بن سعد دغ مصعب بن سعد قال يكي صليت إلى جنب أبي ناي صلى أجيفا بابانا سعد بن أبي وقاص كينان شيني مصعب بن سعد din ana shine Sa'ad dan Abi Waqas to wannan Ya'fur din dan sa ne a Mus'ab din Mus'ab din dan shi ne yace nayi sallah a gefen babana Sa'ad dan Abi Waqas sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faj'altu yadayya baina rukbatayya fanahani an dhalik yace sai ni sanya hannaye na tsakanin gwiwoyina kina tatbiq mun kwatanta tatbiq a baya cewa manzon Allah ya taba yin wannan sallar sau daya daga baya annabi ya hana a farkon musulunci annabi ya taba yi shine idan za a yi ruku'u sai ka hada tafukan hannayenka guda biyu haka sai ka saka tsakanin gwiwoyinka ci wajen cinyarka sai kai a haka za ka yi ruku'u mun gane karatun a haka yanzu kamar misali ruku'un da albarnawin ne to ya zama hannun shi kan gwiwa yi to amma da yasa a gwiwa sai ya haɗe hannayen haka guda biyu sai ya saka tsakanin cinyoyinsa a haka zai yi ruku'un annabi ya taba yi so daya Abdullahi dan Mas'udu shi har sai da aka zo aka yi ta mishi bayanan cewa annabi ya daina sannan ya bai dan har annabi ya rasu ma haka yake yi da wasu daga cikin sahabbai ko su biyu ko su uku suna yin haka daga baya sai na Umar ya ce musu annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma manzo Allah ya daina to shine sai Sa'ad dan Abi Waqas yace sai babana Sa'ad dan Abi Waqas sai ya ganni na tadbiqin sai Sa'ad ya hana Mus'ab dan shi fa uttu sai na maimaita abin da ya hana ni na yin wani a tatbiqin in hada hannaye na guda biyu in sa tsakanin cinyoyi na fa qala sisi la tasna hadha yace yaro kada ka dinga yin hada hannayenka ka sa tsakanin cinyoyinka a halin ruku'i fa inna kunna naf'aluhu fa nuhina an dhalik da mun kasance muna yi sai aka hana mu malamai suna cewa idan ka ji sahabi ya ce an hana mu annabi ne hana su in ka ji annabi ya ce an hana ni Allah ne ya hana shi in ka ji tabi'i ya ce an hana ni sahabi ne hana shi to sai aka hana mu umirna an nada'a aydiyana ala rukabi daga nan sai aka umarce mu annabi umarce mu mu daura hannayen mu akan gwiwoyin mu annabi ya sa mu yace mu daura hannayen mu akan gwiwoyin mu da haka wannan kina an samu annasikh wal mansukh da ana yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana alqama bin abdullah yana daga cikin wadda suke yin a tatbiq yake ce allamana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ya karantar da mu yadda ake yin sallah falamma arada an yarka babbaqa yadayhi baina rukbatayhi yace da manzo Allah ya so yi ruku'u da annabi zai koyar da mu sallah sai annabi ya hada tafukan hannayen shi guda biyu haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hada su ya sanya tsakanin gwiwoyinsa sai ya matse faraka'atu yace sai manzo Allah ya ruku'i fa balaga zali yace allamana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faramma ara an yarka babbaqa yadayhi bal qati farakatu fa balaga zalika sa'adan fa qala sadaqa akhi kuna naf'al dhalika thumirna bi hada alqama yace annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da bayan manzo Allah ya rasu
sai muka ci gaba. Su ba su san annabi ya hana ba. Malamai suka ce to ta ya za a irin wannan maganan a ce annabi yana yin abu har ya daina, ko so ɗaya ya taɓa yi kuma ya daina, kuma wani sahabi a ce bai san annabin ya daina ba. Yana faruwa. Suka ce akwai sahabban da galibi idan za su yi sallah, kuma wallahi ba munafikai bane, saboda yadda ake cincirin dan sahun farko a zamanin annabi da yadda ake competition zuwan farko, idan ba ka dage ba za ka samu sahun farko ba. Kuma muƙaddara ma ka samu sahun farko, su sahabbai tsarin su ce idan suna sallah suna kallon inda za su yi sujada ne, ba gaban su ke kallo ba. Da haka wannan sallar annabi koyar da su yayi suka gani, sai manzo Allah ya ci gaba da yin sallah kuma da daura hannunsa akan gwiwa, ba a tatbiq ba. Tatbiq shine muka ce hada hannaye haka, ba annabi ya dina. To wani sai bai ga dinawan annabin ba, tunda a cikin sallah annabin ya dina, amma karantarwar annabi ya karantar da su ne a aikace. Amma making sense? An fahimce ni? To shine yake cewa sai labari ne Sa'ad dan Abi Waqqas sai yake cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam da tabbas mun kasance muna yin wannan azan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana mu, yace mu dinga rike gwiwoyin mu daina hada hannayen mu muna sawa tsakanin kafafuwan mu. Hadisi na 868. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة والأسود عن عبد الله قال Abdullahi dan Mas'ud yake cewa idza raka ahadukum falyafrish dira'aihi ala fakhizaihi, idan dayanku yazo zai ruku'u to ya tabbatar da ya shimfida singalan hannayensa akan cinyarsa, wal yutabbiq baina kaffaihi, kuma ya gwama tsakanin tafukan hannayensa guda biyu, haka kenan ya gwama su. Fa ka'anni anzu ikhtilafi asabi rasulillah, yace kai yanzu kaman ma ina kallon ma yadda yatsun manzon Allah sashi ya shiga sashi haka da ya hada hannayensa wajen yin tatbiqi. Idan abin da yake nufi shine yanzu idan za ka yi ruku a tatbiqi, idan ka hada hannayenka haka ka sa tsakanin gwiwoyinka, nan singalalinka da nan singalalinka ana so zai kwanta ne akan cinyoyinka. Ba gane ba? Dan tashi Barnawi misali yanzu ka yi ruku'u, to a'a ba wannan ruku ba, to tadbiqi yau wato hada hannayenka yauwa ga abin da nake fara. To kun gane karatu? Kun ga yanzu singalalin hannunsa ya kwanta akan ina, to shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ruwaya tana cikin sahih Muslim kuma yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ruku'u da tadbiqi, Annabi yakan yi haka ne, sai sa hannaye tsakanin gwiwoyinsa, sai singalalin hannunsa nan sai kwanta ɗaya na dama ya kwanta akan cinyar dama, na hagu ya kwanta akan cinyar hagu. Haka Annabi yake daga baya ya dina. Kuma sannan malamai suka ce idan muka kula da tatbiqin nan, inda an ce ma mu ci gaba da yi, da wahala za mu dinga sha wajen yin sallah. Kada ka ce da gobe zan saba, ai baka da support anan, saboda lokacin da kake ruku'u hannunka yana kan gwiwoyinka, nauyin bayanka yana kan hannunka yana kan gwiwarka, amma lokacin da kai tatbiqi baka da support. Da haka yanzu lot ɗinka gaba ɗaya yana kan kwankwasanka ne, da haka akwai wahala. kuma ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, to yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya ya dina. Babi na 151, babu ma yaqudu rajulu fi ruku'ihi wa sujudihi, babin abinda musulunci ya karantar da mu ana so bawa ya faɗa a halin ruku'unsa da halin sujudin shi na azkar da suke cikin ruku'u da sujada. Malamai sun musu fahimta guda biyu. Wasu sun fahimci cewa wajibi ne, wannan shine fahimtar Ali Sheikh Imam Ahmad ibn Hanbal da sa Abu Sauri, cewa idan ka bar subhana rabbiyal azim a ruku'u, ko subuhun quddus rabbul malaikatu war ruh, ko kuma azkar da suka zo a ruku'u ka bari, suka ce zaka yi sujjada qabla salam, ka bar wajibi. Haka na sujjada ma idan ka bar subhana rabbiyal a'la baka yi ba, da azkar da suka zo baka yi ba, zaka sujjada qabla salam, ka yi rage. Imam Malik ibn Anas sai ya ce a'a, da shi dalibin shi Imam Shafi'i suka ce idan ka bar azkar na ruku'u da sujjada baka yi ba, babu qabli akan ka, babu ba'di akan ka, sai dai ka bar ladan da ya kamata ka samu inda ka yi. To me ka wannan sabanin? Su wanda suka ce dole zaka yi, suka ce saboda lazimtar da manzo Allah ya wa abin ya nuna cewa wajibi ne. Ba taɓa rawaito ruwaya kwaya ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi ruku'u bai yi azkar ba, ko yayi sujada bai yi azkar ba. Lazimtar ya nuna wajabci. Shi kuma Malik ibn Anas ya ce a'a,
ai dukkan abin da suke rukunai a sallah da wajibat a sallah mun ɗauke su a hadisin musi salatihi wani rafi ɗin da ya je sallah a guransa ya gama ya zo manzo Allah sallah manzo Allah ya ce je fa salli fa innaka lam tusalli ka je kai sallah yanzu ba sallah kai ba ya je ƙara irin wannan sallar dai da wuri shaf ya zo ya ƙara yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli rafi kuma kai sallah dazun ba sallah kai ba har so hudu suke da manzo Allah ya ce ya manzo Allah wallahi ban iya wata sallah ba sai wannan ka koyar da ni annabi sai ya gaya mishi maganan sallah tun daga alwala har zuwa sallama a cikin wannan ruwayar babu azkar na ruku'u babu azkar na sujada kenan kaga duk abin da annabi kenan bai faɗa a wannan hadisin ba shafi'iya da malikiya sai suka mar fahimtar sunna ne mustahabbiya dan duk abin da annabi ya faɗa ya faɗi abin da suke arkan da kuma sunna na wajiba to sai suka ce ba za ka yi batun da annabi faɗa a wancan ruwayar ba kun fahimce ne yanzu amma su sun ce za ka sirri manzo Allah ya lazimci magana mafi inganci shine idan ka bar sunna ba za ka yi qabla salam a gurbin ba ikhtiyar na Muthal Isaimin ikhtiyar na Ibn Baz Uthaymeen ya saba afwan ikhtiyar na Ibn Baz da kuma Fauzan da Lajnatu Da'ima da sauran malamai wannan shine ikhtiyar din su Ibn Abdul Barr al-Hafiz al-Maghribi a cikin al-Istizkar yayi bayani dogo kaga dan malikiya ne ba yayi bane kuma dan ba mazhabar shi kariya yayi rubutu da insafi wajen tabbatar da matsayin wanda ya bar subhana bil azim a sujjada da subhana bil ala a sujjada mai matsayin sa ya kawo magana da yawa na malamai magabata da ya karshe tabbatar da sunna ne guda nawa ne mafi karanci da ake so mutum yayi mafi karancin abin da ake so mutum yayi mafi karanci shine guda daya idan yanzu kai ruku'u ko kai sujada sai ka ce subhana rabbiyal azim shikenan in ka tashi kai azkar din ana so ya zan mara ko ya zan daya ko ya zan uku ko ya zan biyar ko ya zan bakwai malamai suka ce ko ya zan tara ba a so ka ji 11 saboda idan ka wuce tara ka je 11 idan kana jan mutane sallah suka ce akwai mashakka manzo Allah ya ce idza amman nas dukkan wanda yayi mutane sallah falyukhaffif to ya sassauta fa inna fihim ad-da'ifa was-saqim wal haja cikin su akwai masu rauni akwai marasa lafiya akwai wanda yana da bukatun da yake so ya je yi hadisi 869 haddathana Rabi'u bin Nafi Abu Tauba wa Musa bin Isma'il al-Ma'na qala haddathana Ibn al-Mubarak an Musa qala Abu Salamah Musa bin Ayyub an ammihi an Uqbah bin Amir qala Uqbah ibn Amir yace lamma nazalat fasabbih bismi rabbikal azim ka tsarkake ubangijinka ka tsarkake sunan ubangijinka mai girma ka tsarkake bismi rabbika da sunan ubangijinka al'azim mai girma kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaga wannan ayat ta sako na ka tsarkake da sunan ubangijinka mai girma qala rasul annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ij'aluha fi ruku'ikum wannan ayar manzo Allah sai ya tawilin ta ce ku sanya ta cikin rukunku shi ne sai subhana rabbil azim wa bihamdihi ko ka ce subhana rabbil azim yayi kana da zabi ka ce subhana rabbil azim wa bihamdihi kana da zabi ka ce subhana rabbil azim kana da zabi ka ce wa bihamdihi ko bihamdi rabbi duk sun zuwa ruwaya mazala sai ce ku sanya da cikin ruku'inku falamma nazalat lokacin da Allah ya saukar da sabbi isma rabbikal a'la ka tsarkake sunan ubangijinka madaukaki kala annabi sai ce ij'aluha fi sujudikum ku sanya ta cikin sujjadarku al-khattabi a cikin ma'alimus sunan shi suna bi Dawud yake cewa nan a ruku'u sai aka ce subhana rabbiyal azim aka at-ta'zim a sujjada sai aka ce subhana rabbil a'la sai aka da ila me yasa suka ce saboda a sujjada gaba mafi girma mafi daraja a jikin bawa shine fuskarsa a fuskar magoshinsa lokacin da ya sanya ta a ƙasa ya sanya ta a gurbi mafi kankanta da yake takawa da gurbi mafi kankanta a jikin shine kafarsa dan adam in yana kallon abu ƙasa to yana ganin shi a kaskance ne kafarsa da yake ta ƙasa da ita da yana ganin kafar a kasance ne
gaba mafi daraja a jikin shi shine goshinsa, fuskar sai aka ce to ya sanya wannan gabar a inda yake takawa mafi kaskanci ne. To dan a nuna masa girman Allah da buwayar Allah a lokacin da ya wannan kaskancin sai aka ce girmama Allah. Ba wanda isa sa bawa wannan aikin sai wanda yake madaukakin ƙarshen madaukaki shine subhana rabbiyal a'la. Kuma a hakan ma da yake ni bawa ne ya sa nayi wannan aikin wallahi hakan ma na gode shine wa bihamdihi. Can kuma at-ta'zim ne subhana rabbiyal azim wa bihamdihi saboda lokacin babu kaskanci da bawa ya samu sosai. Hadisi ne wannan hadisin na da rauni. Hadisi 870. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا الليث يعني بن سعد عن أيوب بن موسى موسى بن أيوب الرجل من قومه عن عقبة بن عامر معناه زاد آية. عقبة يا كارا سيكي تشيوا فكان رسول الله إذا ركع قال النبي يا كسنتي رين ركوع سيم جياتشي سبحان ربي العظيم وبحمده sarki ya tabbata ga ubangijina mafi girma tare da yin godiya a gare shi. Annabi zai faɗa talasan sau uku. Ka tsarkake Allah ka yi godiya gare shi. Wa idza sajada qala idan annabi ya sujjada kuma sai ya ce subhana rabbiyal a'la sarki ya tabbata ga ubangiji na wanda yake madaukaki wa bihamdihi tare da yi masa godiya. Salasan annabi zai faɗa sau uku. Duk wani azkar mai tsada sai ga an sa godiya ma Allah. Kun kula? Duk wani azkar mai tsada sai kaga an sa godiya ga Allah. Me yasa? Allah ya cancanta a gode marni a dole. Ko ka gode ko kar ka gode, in baka gode ma gabanka sun gode a madadinka. Saboda Allah ya maka ni'imomi wa in ta'udu ni'matallahi tusuha. Daka ka cancanci kawa Allah godiya. Kuma wannan godiyar malamai suna cewa addu'a ce kai bawan kake yi. Mun sha faɗin cewa ko baka yi addu'a ba in kana Allah godiya, godiyar da kake wa Allah ya fi addu'ar ka muhimmanci a wajen Allah. Saboda ubangiji ya baka ababan da ya baka baka roƙa ba, wanda ya baka baka roƙa ba sun fi yawa akan wanda ka roƙa bai baka ba. Ya baka duk baka roƙi shi ba, sai ka roƙi sai bai baka ba, to wanda ya baka baka roƙa ba sun fi yawa akan wanda ka roƙa ya hana ka. To kuma in aka baka ana so ka gode. Wa yatazan rabbukum la in shakartum la azidannakum, kenan ka gode bisa ni'imar da Allah ya ma. Godiyar ka dai addu'a ce, dan in ka gode Allah zai ƙara ma. Kaga kenan godiyar ta zan addu'a, tunda godiyar tana sa a ƙara ma, dama ƙarin kake nema. قال أبو داود وهذه زيادة نخاف أن لا تكون محفوظة. يتي ونن قارن نا وبحمده إننا سبحان ربي العظيم سبحان ربي الأعلى. يتي تو قارن وبحمده منا gudun kada ta zamanto tana da rauni, ya zama ba a kiyaye ta ba. Shi Ayyub bin Musa ko Musa bin Ayyub ne ya kara ta da kuskure. قال أبو داود انفرد أهل مصر بإسناد هذين الحديثين. wannan hadisin guda biyu mutanen Misra su suka kadaici da wannan isnadin. Hadisin Rabi wa hadisin Ahmad. Hadisin Rabi da hadisin Ahmad bin Yunus hadisi ne dan Misra. Muna da hadisin ake hadisin mutanen Madina kamar sanadin Imam Malik ibn Anas. Kun gani? Zaka samu duk malaman na Madina ne. An gani haddathani Malik an-Nafi, an gani ibn Umar, haddathani ibn Shihab, haddathani Nafi Malik an ibn Shihab an-Nafi an ibn Umar. Kaga wannan sanadin sisa zahabiyya mutanen Madina ne. Sannan akwai sanadin mutanen Kufa, akwai sanadin Shamiyun mutanen Sham, akwai sanadin Basra, akwai sanadin Masar, akwai sanadin ina. Dukka malaman hadisi sun ce wannan sanadin duk malaman yan gari kaza ne. Hadisi 871 haddathana Hafs bin Umar haddathana Shu'ba qala qultu li Sulaiman ad'u fi salati idha marartu bi ayati takawufin. Shu'ba yace nace Sulaiman nakan yi addu'a a cikin sallata idan na zo wucewa ta wajen ayar da akwai abin ban tsoro a cikinta. Ƙur'ani ya raba kan shi a babin alwadu da ɓangare biyu. Za a ga wani wajen Allah ya albishir, wani wajen Allah sarki ya yi tsoratarwa. Nabbi ibadi anni, a gefe guda fa wannan azabi, kaga Allah ya haɗa. Ga yawa bayina fa a gefe guda ni mai rahama ne mai jin kai, amma a ta gefen ina da azaba mai ito. Idan aka samu ayar da akwai tsoratarwa a cikinta na azaba ko jahannama ko wani abu da firgitarwa na lahira, yace to ina roƙon Allah madaukin sarki ya tsare ni. Fa haddathani sai bani labari an Sa'ad bin Ubaida, daga Sa'ad bin Ubaida an Mustawrid an Silata bin Zafra
an huzaifata daga huzaifa annahu sallama annabi. Huzaifa bin Yamani yayi sallah tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam, fa kana yaqulu fi ruku'ihi, annabi ya kasance a ruku'unsa yana cewa subhana rabbiyal azim. kun ga nan babu bihamdihi ai. wacce riwayar da aka kawo bihamdihi duka riwaya guda biyu suna da rauni muka ce. wanda ta zo ta subhana rabbiyal azim kadai ita ce ta inganta na cikin sahih muslim. yake cewa manzo Allah yakan ce tsarki ya tabbata ga ubangiji na mafi girma. wa fi sujudi a sujjadarsa sin annabi ya ce subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga ubangiji na madaukaki. wa ma marra bi ayati rahmatin, yace ban ji manzo Allah ya zo cewa ta wajen ayar da akwai magana na rahamar Allah a cikin ta ba, illa wa qafa indaha fasala, face sai manzo Allah ya tsaya a gurbin wannan ayar ya roki Allah wannan rahamar. Ibn Baz yace wannan damar kadai tana kan sallar nafila ce banda sallar farilla. idan kana sallar farilla in ka zo ayar rahama, ayar azaba, manzo Allah ba rawaito yana tsayawa ya roki rahama ya roki azaba a sallar farilla ba, amma a sallar nafila akwai wannan damar. kai da muke faɗa akwai abubuwan da ya halatta a yi su a nafila, bai halatta a yi su a farilla ba. an gane? akwai abin da ya halatta a yi shi a farilla ba yadda ka yi shi a nafila ba. yanzu bari ba ku misali. idan yanzu kana sallah a sallar nafila, kana yin biyu ne kai sallama, misali qiyamul lailinka biyu kai sallama, kawai sai kai da raka'a ta biyu, kawai sai ka manta ka shiga raka'a ta uku, sai ka manta ka shiga raka'a ta uku, wannan sallar qiyamul laili nake yi. kaga a tsarin nafila kawai zaka cikato ta hudu ne, sai kai sallama ba qabli akan ka. amma a farilla akwai haka? babu. a farilla yanzu a zahar idan ka shiga raka'a ta uku ba za ka dawo ba ai, saboda ba a barin rukuni a dawo sunna. za ka yi raka'a ta hudu kai sallama sai kai sujjada. ko ba da zan yi? kun gane? a sallan nafila nayi niyan zan yi wuturi, niyya ta tashi ne zan yi wuturi raka'a daya. da nayi raka'a dayan wuturin ina wani tunani na saboda sha'anin yau, kawai da nayi kaga wuturi ne raka'a daya, kawai sai na sujjada ta biyu, kawai sai na miƙe. dama ina yin raka'a biyu in yi sallama a misali qiyamul layl, zan yi wutuna raka'a daya ta karshe ya zama 9, nayi 8, sallama 4 kenan. kawai ka san da yake na dauko pattern din biyun, kawai sai pattern din ya kwashe ni, kawai sai na miƙe. yanzu ka ga wuturi na raka'a nawa zan yi? yanzu gashi na shiga wata raka'a, kaka zan yi dawowa zan yi? yawwa zan cika a take sai in canza niyyar wuturin zuwa niyyar shafa'i, sai in ƙara ɗaya in yi sallama ba wani ƙabli a kaina, sai in ƙara yin wuturin guda ɗaya. ka gane? ko kuma in naga dama in bar niyyar wuturi na, in nayi wannan raka'ar sai in ƙara wata akan ta zama guda 3, duk wanda ya tsakanin biyun nan yayi. amma ga farilla babu wannan kofar. Muhammad kallo ka gane me ya faɗa kuwa? to shi to yasa malamai suka ce ana iya samun bambanci tsakanin farilla da sallolin nafila. akwai abin da a sallar farilla zaka kabli da bazar ba'di, a nafila babu. in ka dauki fiqhin mu na malikiya ka ajiye maganar malaman hadisi, idan nayi sallan azhar ban yi karatun sura ba bayan fatiha, zan yi me? qabla salam ba. amma a sallan nafila ya halatta kai sallar gaba ɗaya da fatiha. wani na maganan malaman fiqh ba malaman hadisi ba. a malaman hadisi sun ce idan kai sallah dukka da fatiha ma sallar ta yi ba qablin da zaka yi. mun faɗi wannan. hadisi 872. حدثنا مسلم بن ابراهيم حدثنا هشام حدثنا قتادة عن مطرف عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول. عائشة tace manzo Allah ya kasance yana cewa fi ruku'ihi wa sujudihi, a cikin rukusa da sujjadar sa subuhun, tsaftatacce, quddusun. wannan malamai suka ce aqafi ne da al-quddus da subuh duk tsafta ga Allah yake nufi. kuma mun sha faɗin cewa kalmar subhanallah ko subuhun ta fi kalmar la ilaha illallah ma'ana, ta fi ta kuma faɗi. saboda a la ilaha illallah har ma akwai abin da kake korewa kafin ka tabbatar da Allah. cewa kake la ilaha sai ka kore ai, sannan ka kawo ithbat ba, akwai annafi qabla al-ithbat.
amma a kalmar subuh ko subhana babu ma abin da kake kore, kawai ka tabbatar ma Allah bautan ne kawai. Da haka suka ce subuhun quddusun aqafi ne, duk ma'anar su daya. Rabbul mala'ika, Allah madaukin sarki shine ubangijin mala'iku wa ruh da kuma ruhi mai tsarki. Wannan shine kaga aqaful khas ba'da al'am. Ai mala'ika Jibril yana cikin mala'ikan ai, amma sai aka ware shi a gefe saboda a nuna maka darajarsa da matsayinsa da martabar shi, shine shugaban mala'iku. Hadisi 873. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب حدثنا معاوية بن صالح عن عمرو بن قيس عن عاصم بن حميد عن عوف بن مالك الأشجعي قال قمت مع رسول الله. مالك yace na tsaya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam lailatan, za wata ran da dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah, fa qama fa qara'a suratul baqara. Annabi sai naga ya tsaya bayan yayi Fatiha sai ya karanta suratul baqara. La yamuru bi ayati rahmatin illa wa qafa sa'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wucewa ta wajen ayar da akwai rahama sai manzo Allah ya tsaya ya roki Allah rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gafarta mishi zunuban shi gaba da baya, to kuma ya annabi yake roƙon rahama. Annabi dan yana ubangiji shi ne tawali'u ne shi, sannan kuma ya koyar da mu koya dan mu muna buƙatar rahamar. Wala yamuru bi ayati azabin illa wa qaffa ta'awwaza. Annabi bai wuce ta wajen ayar azaba sai ya tsaya ya roki Allah ya tsare shi daga azabar dan ya koyar da mu. Qala thumma raka'a bi qadri qiyamihi. Manzo Allah sai mu ga yayi ruku'i gwargwadon tsayuwarsa na karatun izu 4 da wani abu. Akalla ka ce ruku'in manzo Allah yayi akalla minti 40 ko 45. Ya fi rukuhi, a rukunsa annabi yana cewa subhana dhil jabarut, tsarki ya tabbata ga ma'abocin rinjaye. Aljabarut aljabbar shine wanda yake da cikakken isa da girman kai mai rinjaye kan kowa. Wal qahiru fawqa ibadihi. Wal malakut shine ma'abocin da ya mallaki komai da komai. Wallahi kazairu samawati wal ard. Wal kibriya, Allah shine ma abocin girman kai, wal azama da cikakken girma. A wajen Allah girman kai sifa ce ta kamala, amma kai bawa idan ka dauka ka jan ka masifa. Thumma sajada bi qadri qiyamihi. Manzo Allah sai sujada kuma gwargwadon tsayuwar shi ma kace minti kaman 45 awa da wani abu ma. Thumma qala fi sujudihi mithla zalik. Annabi sai da shi ma sai ya ce subhana dil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. ثم قام فقرأ بآل عمران. من ذا الله صلى الله عليه وسلم سيما يا تاش يا كرنت سورة آل عمران. ثم قرأ سورة هانا من ذا الله يكرنت نسائي يكرنت مائدة كون أيوة النبي سورة كتميك سويكيوا. kaga idan kai ba ka zama jajirtacce ba, in ba ka zama mai kokari kai ma kana da jajircewa ba, baka saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallan nafila fa a raka'a hudu a karanta kusan izu 20. To ko ba a tsaye ba a sallah ba, ka zauna ka yi zaman karatun izu 20, ai ka san kaji kai kokari. To a tsaye kuma sallah ake, kuma ruku'un in an yi tsayuwan karatu awa daya, za a yi sujudu awa daya, ruku awa daya, a dago ayi awa daya, a yi sujada awa daya. Kaga sujada mata ko halai. حديث 874. حدثنا أبو الوليد الطيالسي وعلي بن الجعد قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة مولى الأنصار الرجل من بني عبس عن حذيفة أنه رأى رسول الله يصلي من الليل. حذيفة يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم صلى الدري فكان يقول سيجي مزال الله ينتشوا الله أكبر الله شيني ما في جرمة ذو الملكوت الله شيني ما أبو تشم مملكين كومي والجبروت ما أبو تشرين جاي لكرفي wal kibriya ma abocin girman kai wal azama ma abocin girma thumma istaftaha fa qara al baqara. Manzala sai wannan da istifta annabi yayi da ita, annabi sai fara karatu bayan fatiha sai muka ji ya karanta. Me yasa ba ga maka summa qara al fatiha ba, an san ka sani, an gane da nayi salasan to wani ban gani na manta, ban gani bane. Allahu akbar salasan annabi ya faɗa sau uku, Allahu akbar sau uku, dhul malakut wal jabal kibriya wal azama, summa istaftaha. Manzala sai bude karatu fa qara al baqara, sai kan suratul baqara bayan yayi fatiha. Thumma raka'a annabi ya ruku'i fa kana ruku'uhu nahwan min qiyami, sai ruku'un manzala yayi kusa da tsayuwarsa. Wa kana yaqulu fi ruku'ihi, a ruku'insa annabi yana cewa subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga ubangiji na mafi girma, subhana rabbiyal azim. Summa rafa'a ra'sahu min ruku'i, can annabi sai dago daga ruku'un.
fa kana qiyamuhu nahwan min ruku'i sai zama tsayuwar manzo Allah bayan dagowa daga ruku'i kamun sujada ita ma ta yi kusa da ruku'unsa. In annabi yayi tsayuwar awa daya to yayi ruku'un minti 50 kenan tsayuwar zai yi tsayuwan kamar minti 40. ya qulu rabbil hamd annabi da dago sai na jina cewa da rabbil hamd godiya ta tabbata ga ubangiji na thumma sajada annabi sai ya sujjada fa kana sujuduhu nahwan min qiyamihi sujjada manzo Allah sai zama tayi kusa da tsayuwarsa fa kana yaqulu fi sujudihi annabi sai na ji a cikin sujjada shi yana cewa subhana rabbiyal a'la kaga anan babu bi hamdihi ita ce mafi inganci annabi yana cewa tsarki ya tabbata ga ubangiji na mafi girma thumma rafa'a ra'sahu min as-sujudi can manzo Allah sai dauko kanshi daga sujjada wa kana yaq'udu baina fima baina sajdatayn nahwan min sujudihi zaman da manzo Allah yake tsakanin sujjada ta daya da ta biyu da ta uku zuwa ta hudu da ta biyar zuwa ta shida da ta shida zuwa ta bakwai ta yi kusa ita ma da sujjadar sa wa kana yaqulu sai annabi yana cewa rabbi ghfirli ya Allah ka gafarta min rabbi ghfirli ya Allah ka gafarta min fa salla 4 raka'atin annabi ya ruku raka'a guda hudu fa qara'a fihinna al-baqarata a cikin raka'a hudu annabi ya karanta baqara a raka'a ta farko wa ali imran da ali imran wan nisa da nisa wal ma'ida da suratul ma'ida awul an'am ko an'am shakka daga shu'ba ne shakka game da wacce ce annabi ya karanta a raka'a ta hudun nan shin ma'ida ce ko an'am ne ma yayi shakka amma ruwayi da tabbatun sun tabbatar da manzo Allah ma'ida ya karanta ba an'am ba Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim